Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa shafi na. A yau dai ina so in nuna mana yadda ake seta limit order, ta yadda idan ka seta wannan limit order ɗin ko da wayanka ba ta kusa da kai ko kuwa baka nan akan Binance ɗinka ko duk wani exchanger dai da kake aiki da ita, yadda wannan order ɗin kawai za a yi executing nashi da zaran price ɗin ya kai inda kake buƙata. To yanzu nake son yi wannan bayani dalla-dalla a gurguje kuma da kowa zai iya fahimta. To kar ku manta da ku min subscribing, sannan kar ku manta kuma ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar na ɗora wani sabon bayani mai amfani da zai amfane mu samu ci gaba, mu dan samu mu rage zafin yanayin nan da ake ciki. Yauware, to abin da yasa kenan nake so a danna alamar ƙararrawan nan. To okay, abin da ake bukata shine ka zo nan inda ake kira trade, wannan waje gashi nan, yauwa wannan waje zaka zo inda ake kira trade. Idan ka shiga trade naka, duk coins ɗin da kake so ka saya sai ka zo ka saye shi. Bari mu shiga mu gani. Yauwa, to yanzu nan dai gashi nan Dogecoin ne. To Dogecoin dai yanzu yana nan a farashin 0.068. To idan muna so mu sa wannan limit order ɗin, za mu zo kan stop limit ɗin nan ne. Wannan stop limit ɗin za mu zo mu zaɓa. To idan muka zaɓe shi, to kun gani ga nan inda yake nan za mu saya ne kenan. Misali muna so mu saye shi ne akan 0.05. idan ya ƙara saukowa kenan, idan ya ƙara saukowa ko muna cikin bacci ne ba ma kan Binance ɗinmu, wannan abun zai iya saya mana. To yanzu a saman nan shine za mu ɗora maximum amount da muke so mu saya, shine 0.05. So a ƙasan nan kuma shine muke so minimum amount ɗin da idan ya sauko za a iya saya mana, let's say 0.05111. So da zaran Doge ta zo wannan setting amount ɗin, sai mu zo mu danna 100%. To idan muka danna 100%, muka danna buy ɗinmu, to direct kawai zai je ya zauna ne a cikin open orders. Ga nan zai zo ya zauna ne a nan gurin open orders. Yanzu bari in transfer ɗin USDT in kawo shi live, kowa ya gani yadda al'amarin yake. Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu na riga da na yi transfer ɗin USDT, na kawo shi gurin cikin spot wallet ɗina. Kun gani yanzu a wannan farashin kenan, idan har Dogecoin ta sauko ta zo kan 0.0599, to in ya ci gaba da ba za su saye shi a wannan lokacin da ba, sai sun ga lokacin da ya gama sauka. Idan har ya sauko ya zo kan 0.0511, to a nan kawai za a saya mini. Idan kuma har ya sauko bai iso kan 0.11 din nan ba, to ba za su bari ya ƙara komawa ya wuce wannan 0.5 din ba, to a nan za a saya min shi. Kun ga na samu rangwame kenan, ko da ban sani ba lokacin da ya sauko, kawai automatic ne wannan system din za ta trigger na abu. Yanzu kaga idan na danna buy Doge, gashi nan stop orders shine 0.0599, limit namu shine 0.0511, sannan amount of Doge da za a iya saya da wannan shine 340. ga nan total USDT na. So if the price drops below 0.059 USDT, an order to buy 340 Doge at the price of 0.0511 will be placed. So kun ga bayanin da suke faɗa a nan kenan, da zaran price ɗin ya zo ƙasa da 0.0599, to a nan ne kawai za su ƙaddamar da wannan sayan kenan da za a min a wannan price ɗin. Idan bai samu a wannan price, to ba zai wuce wannan price na saman ba, 0.0599 za a saya min shi. Yanzu na danna confirm, da shi kenan zai zauna. Yanzu yana nan a open order kenan, ana jira duk lokacin da farashin ta sauko ta zo wannan range ɗin, to kawai za a sayar min ne. Yauwa, to yanzu kuma a nan idan na zo sell kuma za a saya min kenan. Yanzu idan na zo sell, zan ce to amount of Doge da nake da shi gashi nan 0.7 ne, shi ma zan iya setawa
a saman nan in ce 0.08 kenan, minimum kuma kare kasa 0.07. so idan har Dogecoin farashinsa ya haura ya zo har kan 0.8 to za a sayar min da shi ne. Idan kuma bai samu isowa 0.8 ba ya zo kan 0.711 to nan ma kawai za a execute min abun nan din ne, sell order na, kawai za a sayar min da shi, sai in sa 100% ko 50% ko duk amount da nake so in sayar, sai in danna sell. Kun ga nan da yake amount of Doge da nake da shi bai da yawa, shi yasa ba za a to kamar yadda wancan yake aiki, shi ma zai zo ya zauna a nan a gurin open orders. Da zarar wannan farashin kawai ya zo gurin, to babu abun da za a jira, kawai sai dai in zo in samu ya saya min Doge ɗina suna cikin spot wallet, ko kuma ya sayar min da Doge ɗina zan samu USDT na kawai cikin riba. So wannan shine ake magana da shi limit order. Limit order yana da advantage sosai, wanda wani lokacin ba za ka san abu ya sauko ko ya haura ba. To idan ka sa wannan order ɗin ya zauna, ba ruwanka da wannan, kawai da zaran ya kai wannan target ɗin kawai za ka samu ne kawai ribanka ya haura. So yan uwa da abokan arziki, kar a manta a yi min subscribe, a yi liking, sannan a yi sharing wannan video ga sassa daban-daban domin su ma sauran yan uwa su amfana. Na gode sosai.